Kai, masha Allah, wannan rayuwa ya sarkin daɗi. Wani a gidan siminti, wani a gidan ƙasa. To Allah mun gode ma. Bari in ɗan duba majalisar tamu ga. Malam Salisu, ya sanyin jiya nan ne? Ji ainihin sanyi ayi. To wani irin sanyi haka? Ai, ka bari. Sanyin da aka yi jiya. Wato Assalamu alaikum. Mun alaikum salam. Masha Allah. To ai jiya nake ga maka. Bayan mun rabu da kai. Ai dama ina jin alamun sanyin nan ya kai kai. Ai ko in je gidan makota na aro da migirbi ne su gatari ne ga daki da yi. to me za a yi da su? Ai tahin da zan yi da safe. Ha ba wani mala. Kawai ina tahin na ga gaba ɗaya kofar ɗaki na amin katangar kankara. Sabon sanyi. Katangar Da kankara. karhe da in sassaƙe in sara tukunna. Kai ka ce a rahaya. An yi sanyi jiya. Riyal kenan. To ai sanyin jiya. Kai ya baka kaɗan. Da Allah ya sa kai har wata ƙofa aka bambare ka fito. To wato jiya da ake sanyi da in tashi muka rabu da ku shiga ta cikin gida da na shiga ciki in kwanta ji rinki ratat ratatat ratat to ban san me yake faruwa ba ni dai kan ina kwanci can da aka jima na ga awoyin lokaci na tashi yayi yunkura zan daga bargo in ji kikir yunkura zan daga bargo in ji kikir to da aka jima can bayan wasu awoyi na yi haƙuri na yi zaton ma rai ne halinsa sun yi ƙarfi irin na mala'iku to da na yi haƙuri zuwa can jimawa yan ji kamar ana jijjiga ni ji kamar ana jijjiga ni can da aka jima yau ba ji na fito ba put ha fito wannan da zan yi in ga na faɗo ina dubawa wai a hedan Allah kankara nayi har aka kai ni kasuwa aka siyar aka ba masu kunun zaki suka sa a kunun zakin su faɗo a tsakiyar kasuwa